不准备开！你这边看不准，我这边我这边，我这么拍谁？你这边这还，你就不就好，我就把你wallahi ya kuri za ku yi wallahi. Mutanen nan fa dogo so suke sun ga samu sun cinye. Wallahi ba zai yi ba dan Allah wallahi da wannan jarababbiyar wutar da suka tasa. Wallahi ba zai yi ba. Kai ka ja mu wallahi ba zai yi ba. Taimaka mana dan Allah dan annabi ka taimaka mana dan Allah dan annabi ka taimaka mana ka taimaka mana yanzu kai bayan dawo ka san Ladi ba za ta lamunce mu kai tsaye ba. Amma ya Fatima wacce Fatima mana wacce muka taɓa wata aiki in baka manta ba na tuna. Kana da lambar ta ne dai? A'a, ai mun karɓi lambar wayar ta. Na samu lambar wayar ta a cikin wayar. Bari in kira mana da lambar ta. Kwarai ku ga lambar ta. Kai a wuta. Hello? Da wa nake magana? Dogo ne. Dogo ne. Alajiya mana tun da suka ji na kira wuce alheri. Me ya faru? Alheri ne mara. Alo Fatima.
ta isa muka kirawo ki. Wani aiki ne muhimmi ya taso kuma muna tunanin ke ce kawai za ki yi mana wannan aiki. Shi sa muka kirawo ki. To, yawwa da Allah ki zo. zai mu zo. Ki zo muna son ganin ki. To, Muna sai kin zo. to shi kenan zan zo. Ka fahimta? To Allah ya sa lafiya. Allah ya gafarta buka. Kishin na ji a gari mijina zai ƙara aure. Shi yasa na ce ba na yi ƙasa a gwiwa ba gara in garzayo gurin ka bincika min zancen na haka yake ko ko maganan mutanen gari ce. Aikinmu ne fa. Aikina ne fa. Yawwa. Zan miki aiki. Yawwa buka. Gagarumin aiki magana ta lalace. Ba za ki ƙara jin ta ba. Amma za ki ajiye naira 20,000. To boka inda biyan bukata me aka yi 20,000. Akwai mana. Ai da kuɗin dashin wasu a nan sai na ba. Ba zai nufin ba za ki ƙara jin tashin magana ba. Aikinmu ne fa. Aikinmu. Lafiya boka? Fitsari nake. Fitsari. Kuɗin fa? Fitsari. Ka rasa. Ai dama bokan nan ba fitsari ne ya tada shi ba. Mahaukacin nan i gani? Shi isa ya ce min fitsari. Mahaukacin nan ya addabi mutanen gari. Ni ba dan na yi dubarar su man nan bada ni ma haka zai karni na yi nan. Kai! Kakun ɓarnar gidan gafa don ni da na yi ba. Yawa sanu. Malam, shiru laditin nan bata dawo ba tun da ta je yo ice. To da bata dawo ba, kina nufin ni na ɓoye ta kenan? Na ce ni na ɓoye ta! Ki gaya min ni ne na ɓoye ta kenan? Ina son ka bani izini da in je in nemo yarinyar nan saboda na do alƙawarin cewa zan rage ta tamkar yadda na haifa a cikina. Tashi ki je ki neme ta duk garin nan. Ki je ki zagaya ki tuba ki gani. Kuma ko ina kike din ki mutu ki nemo ta. Sai kin san ladidi. Tashi ki je. Ki kewaye duniyar nan ma ba ma gano ba nan garin ba ma duk da duniyar nan ki kewaye ta. Kuma kan ki yi ki dawo mun nan gidan ba ki tare da kin dawo da ita ba. Ki ji na gaya miki. Shikenan bari in je. Ki je din ina za ki je ki je. Kuma kar ki ki dawo mun nan gidan ba tare da ita ba. Ki je ba kai na ne kwakwalo ta. In ga ta iya yi, in ga ta soyayya. Ina ne? Lafiya. Ya gida? Amma ina yana kamar kina hawaye lafiya? Wallahi ladidi ne ta je yo ice tun da safe har yanzu ba ta dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na shiga burkici sosai. Bisa amanar da na ɗauka zan rike ta tamkar yadda na haifa a cikin ciki na mai tsangaya wa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi kuma
To amma ina ga bata yawo ina. Ko akwai wata magana ta gaya miki? To akwai magana da muka taɓa da ita na kuɗi, na ɓatan kuɗi da aka ce sai ta biya. To gaskiya ta ce za ta bar garin. To amma gaskiya na bata shawarar ce mata kar ta bar garin gaskiya dan ita ta bari ba ta ji daɗi ba. Kuma ta ɗau shawarar nan. Ko ta je gidan su Sani? Bata san gidan su Sani ba. Binna, ki yi haƙuri don Allah. Ki yi haƙuri, Allah zai bayyana ta insha Allah. Za ta bayyana da izinin Allah. Ya bayyana ta. Ni ma zan shiga neman ta. In Allah ya yarda. Ki yi haƙuri don Allah ki daina kuka. Na gode. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Na kulle ta. Kin tabbata kin kulle ta ba wanda ya gaji? Na kulle ta ba wanda ya gani. Alhamdulillah. Bakin ki kanin kabarki. Kada wani ya shi magana. Mu da ke ne. Shi sa muka kawo ki gefe ɗaya. Kin ji na gaya miki. Yawwa. Inda nake bukata ke. Mansala, Allah ce mai jaka. Yanzu haka wannan lamarin zai zama a ƙasata. A ce yarinya daga gidtawa ita ta hali bismillah an yi ta arasa. A wannan ƙasar ta gaskiya akwai matsala. An yi kuwa ba kwa tunanin wani abu a ciki. Allah ce mai jaka. An yi al'amarin nan. Wata yarinya nan ba su hannun su malam idi. Gaskiya ne ba sa hannun su a ciki. Amma hakan ne kuma in ku haka ya tabbata. Wannan ya ɗauki hukunci a wannan ƙasar. Na fa ina zargin haka gaskiya a yanzu. Magana ta gaskiya. A tsaya a duba al'amari. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka ya daɗe na zo tambayar zancen ɓata yarinyar nan Ladidi ko zan samu wani labari gare ku. Ai yanzu magana da muke tattauna ki ne da malamin ne. Ko? Wannan gaskiya ne. Ai magana da muke tattauna yanzu kenan. Wannan da gaskiya zaɓa. Wallahi. Akan wannan magana muke. Har yake ma faɗa cewa yanzu a dalilin nawa a ce yarinya da cikin ta hali bismillah a nemi ta arsa. Kuma amma kwanar da Allah ya kauce. Kina ganin kuwa babu wani wata masaniya ko wani abu dai haka a game da ɓangaren game da ɓatan wannan yarinya? Tunanin da ake yi ba zai wuce mijina da ɗan shi ba. Me gida ke ɗan shi? An sanar da ce. Amma kuma su ma suka ce ba su bane don tare da su muke neman Ladidi. To, wallahu a'lam. Tun da abu ne da biyu amma ana sallau. Allah ta nake ka. Allah nake albarka. Tun da yake haka ne abu a gurin in Allah da ni zan sa ni da jama'a ta har da munafiki da jama'a ta za a shiga neman wannan yarinya in Allah ya in Allah ya sa ni kaina zan ta tsaye wajen taimakawa neman wannan yarinya da izinin Allah. In Allah ya sa za a yi nasara. Ki haƙuri yanzu ki koma gida. Yanzu ki zo in ba mu lokaci zan sa ki yi magana Allah ta amin. Allah miki albarka. Allah miki albarka. Haka wannan abu da magana da kake gashi. Kada yi to. Shi ma ni a ce yanzu mutane ka zama ba amana. Tana da jinne gidansa ɗansa. Ko abin da na gaya miki.